Tele Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau dinnan Juma'a. Yau muna ranar 23 ga watan Afrilu shekarar miladiya ta 2021. Da daidai da ranar 11 ga watan Ramadan. A hali yanzu muna cikin daren Asabar 12 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1442. Masu kalamu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Da fatan an sha ruwa lafiya, kuma da fatan Allah maɗaukakin sarki zai muna gafara ya karbi ibadodin da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Ga kuma irin yadda labarun namu na yau suka kasance. A ranar jiya Alhamis, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya jagoranci taron majalisar ministoci. An samu tattaunawa akan waɗansu shawarwarin dokoki da kuma nauɗa waɗansu daga cikin kusoshin ma'aikata a sahun makamai daban-daban na wato aikin gwamnati, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan fasara da baro arzika ya muna na sakamakon taron majalisar ministocin kamar haka. A fuskar ofishin ministan kula da harkokin cikin gida, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan wata shawarar doka ta zartar da dokar ta ɓace ta fannin kiwon lafiya a ko'ina cikin faɗin ƙasa. Musamman gwamnatin ta ɗau wannan matakin ne domin ƙarfafa matakan da take ɗauka don yaƙi da annoban nan ta covid-19 da ta addabi duniya. Kuma a yau juma'a ne a karfe 12 na dare dokar ke fara aiki. Duk dai a fuskar ofishin ministan kula da harkokin cikin gidan, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan wata ayar doka ta zartar da dokar ta ɓace ta fannin tsaro a cikin jihar Difa da gundumomin Tasara da Ciliya cikin jihar Tawa, sannan da gundumomin Walam, Ayoru, Bankilare, Abala, Bani Bangu, Sai, Torodi, Tera, Tilaberi da Gotai cikin jihar Tilaberi. Dokar ta bacin za ta fara aiki ne a yau juma'a a karfe 12 na dare, kuma gwamnatin ta ɗauke ta ne domin ba jami'an tsaro damar ɗaukar matakai na musamman don tabbatar da tsaro a cikin waɗannan yankunan na jihohin Difa da Tilaberi masu fama da al'amarin ta'addanci. A wani fanni kuma, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan wani kuduri na nada wasu mayyan magabata. Da haka ne aka nada Abdurrafa Mamman Lawali a mukamin sakatare janar na ofishin ministan kula da harkokin kuɗi. Shi kuma Dr. Bukari Mamman aka nada shi a mukamin mataimakin sakatare janar na ofishin ministan kula da harkokin kuɗin. A ƙarshe, taron ya saurari jawaban wasu ministoci. Da haka ne aka saurari jawabin ministan kiwon lafiya Dr. Ilyasu Idi mai nasara game da halin da ake ciki ta fannin annoban nan ta covid-19. Ministan ya ce ya zuwa ranar 21 ga wannan watan na Afrilu an lura da cutar na ci gaba da sha baya. Daga farkon bullar cutar ya zuwa ranar 15 ga wannan watan an killace mutane 24,100, daga cikinsu an sallami mutum 24,042, sannan wasu 58 na ci gaba da killace kansu. Ta fannin gwaje-gwaje, minista Ilyasu Hidi mai nasara ya tabbatar da cewa ya zuwa ranar 21 ga wannan watan na Afrilu daga cikin mutane 94,368 da aka yi magwaji an samu mutum 5,141 da ke dauke da kwayoyin cutar. Daga cikinsu 4,812 sun warke, 191 sun rasa rayukansu, sannan 138 na ci gaba da shan magani, 17 daga cikinsu ma na kwanci a asibiti. An dai fara alluran rigakafin kamuwa da cutar ta coronavirus a nan birnin Yamai, kuma za a faɗaɗa ta a sauran jihohi. Haka zalika an saurari jawabin ministan da ke kula da harkokin kuɗi game da wata kwangila wata kasuwa ta sayan motoci 10 domin ma'aikatar gidan duwan da ma'aikatarsa ta bada akan kuɗi miliyan 570 na sefa. Kamfanin Shebu Nahum ne aka ba kwangilar bisa alƙawalin ya kawo motocin nan da watanni 2, wato kwanaki 60 kenan. A fadar firaminista, mu sanar da kucewa a ranar jiya firaminista Uhumudu Muhammadu ya yi waɗansu ganannaki guda 3. Ganawa ta farko, firaminista Uhumudu ya yi ta ne da shugabar tawagar nan ta UCAP Sahel, wacce ta ce ta samu tattaunawa da firaminista akan abubuwan da suka shafi sha'anin tsaro a Nijar, da kuma bayani akan raskwana ta ayyukan da UCAP Sahel ta samu ta zartar a tsawon wato wa'adin aikin ta a nan kasar. Ta ce sun tattauna kuma akan maganar sake sabon wa'adi na ci gaba da gudanar da ayyuka dangance da ire-iren wato
manya-manyan hanyoyin da aka shata wajen girka ita wannan kungiya mai suna ECAP Sahel, wacce take aiki kafada da ma'aikatun ministocin cikin gida da na wato harkokin shari'a a Nijar, dangance da yadda suke kokarin ganin cewa sun yi fatali da dukkanin abubuwan da suka shafi wato maganar ta'addanci da kuma fashi da makami da dai sauransu. Dangance da haka ta ce sun tattauna da Firayim Minista akan ka'idodi da kuma tsare-tsaren da za a bi domin sake wato sabon wa'adi na tafiyar da shi wannan aiki na ita wannan kungiya ta ECAP Sahel, da kuma irin tallafin da za ta kawo wa jami'an tsaro a cikin kokarin da ake yi na yaki da ta'addanci a cikin wannan yanki na kasar mu, da kuma wato yaki da matsalar fashi da makami da dai sauran tashe-tashen hankula. A ganawa ta biyu, Firayim Minista Uhumudu Muhammadu ya gana ne da jakadan kasar Spain a nan Nijar, jakadiya mai suna Nuriya Regoza, wacce ta ce ta zo ne domin miƙa wa Firayim Minista Uhumudu Muhammadu sako na musamman daga takwaransa Firayim Minista na kasar Spain, sako da yake bayani akan gaisuwa da kuma jinjina da ban girma zuwa ga Firayim Ministan Nijar da ya samu wannan makami aka naɗa shi. Ya ce ya yi masa fata alheri, fata Allah ya masa jagora a cikin wannan nauyi da 'yan ƙasa suka rataya masa, wato a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum. Ta ce bayan haka sun samu tattaunawa da Firayim Minista Uhumudu akan ci gaba da lunka kokari dangance da tsari na musamman na kyakkyawar hulɗar da take tsakanin Nijar da kuma ƙasar ta Spain, musamman ma dangance da abin da ya shafi al'amuran karatun boko, ba da horo ga matasa da samar musu da aikin yi, da kuma sha'anin kiwon lahiyar al'umma, da wato maganar noma da kiwo, sannan da al'amuran ci gaba, tsaron ƙasa da kuma tattalin arziki da sauran batutuwa da dama ta ce na karuwar al'umma da kuma ci gaban ƙasa, waɗanda ƙasar Spain din take ci gaba da tallafawa Nijar da kuma gugurmaya tare da Nijar kafada da kafada domin tabbatar da su a cikin ƙasa. A ganawa ta uku, Firayim Minista Uhumudu Muhammadu ya gana ne da jakadan ƙasar Faransa a Nijar cewa da Alexander Garcia, wanda shi ma ya ce sun samu tattaunawa da Firayim Minista Uhumudu Muhammadu akan al'amuran yau da kullum, musamman ma al'amarin da ake cikinsa a halin yanzu na jimamin rasuwar wato shugaban kasar Chadi Idris Deby Itno. Ya ce sun tattauna domin gano samo maslaha dangance da duk abin da yake iya biyo bayan wannan rasuwar, musamman matsalar tsaro da ke iya sunno kai a cikin yankin iyakar kasar Nijar da kuma Chadi. Ya ce dole ne a yi hasashe tun yanzu domin ɗaukar matakai na tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin waɗannan yankuna. Ya ce sun tattauna da Firayim Minista kuma dangance da tsarin da aka tsaida a babban taron da aka yi na gungun G5 Sahel a birnin Injamena na kasar Chadi, taron baya-bayan nan wanda ya ɗauki matakai na karfafa al'amarin tsaro da kuma wato sabbin fasahohi na yaki da ta'addanci a cikin yankin G5 Sahel. Ya ce ana buƙatar wato a matsa ƙaimi sosai da kuma lamba domin aiki da ka'idodin da aka tsaida a wannan taron. Dangance da haka ya ce ya samu shawarwari masu kyau daga Firayim Minista Uhumudu waɗanda za a yi amfani da su saboda tabbatar da haka. A wani labarin na daban mu sanar da ku cewa ministan da yake kula da sha'anin cikin gida Alkashi Alhada a wannan rana ta yau dinnan Juma'a ya jagoranci wani biki na mika wani taimako zuwa ga iyalan jami'an tsaro waɗanda suka rasa rayukansu a fagen daga. Taimakon da ya hito daga hannun wato bankin nan ta wakafi ta Nijar, wacce ta tallafa domin a mika wannan wato cimaka zuwa ga waɗannan iyalan, cimakar da ta kumshi shinkafa, mai da sukari, madara da kuma dabino da dai sauransu, waɗanda wato za a tallafa musu a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadana. A cikin jawabin da ya yi, minista Alkashi Alhada ya bayyana cewa wannan shine karo na biyu kenan da wato ita dai wannan bankin wakafi ta ƙasar Nijar take ba da wannan tallafi zuwa ga illan jami'an tsaro waɗanda suka rasa rayukansu a fagen daga. Karo na farko ya ce an yi shi ne a shekarar bara a daidai wannan lokaci a watan Ramadan, sannan kuma ga mu yau Allah madaukakin sarki ya nuna mana karo na biyu, wanda a yau dinnan in ji minista muke a cikin barikin soja ta Garda National inda za a mika wannan taimako. Ya ce da sunansa da sunan shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da kuma shugaban gwamnati Uhumudu Muhammadu, ya ce gabaki ɗayansu suna kan gaisuwa ta ta'aziyya ga iyalan jami'an tsaron da suka rasa rayukansu a fagen daga, sannan kuma suna jinjina ma sauran jami'an tsaro waɗanda suke tsaye tukuru dare da rana domin kare lafiyar al'ummar Nijar, domin kare martabar Nijar, domin tabbatar mana da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya. Ya ce dangance da haka ita dai wannan bankin wakafi ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, a kowane lokaci za ta
ta yi kokari ta zakulo dukkanin abin da take da shi domin tallafa wa su waɗannan jami'an tsaron da kuma iyalansu don su samu sauki da kuma kula da walwala a cikin ire-iren waɗannan lokuta da muke musamman a daidai wannan lokaci na wata mai alfarma, wata mai albarka shine watan Ramadan. Daga nata bangare shugabar ta wannan bankin wakafin ita ma ta dau magana inda ta kai sahihiyar godiya ga gwamnati, sannan ta yi godiya ga abokanan hulɗar Nijar musamman ma jakadodi na kasashe waɗanda suke tallafa mata kamar ire-iren su jakadan kasar wato Saudiya a Nijar da jakadan kasar Pakistan a Nijar da sauransu waɗanda suka kawo gudunmuwarsu sosai wajen samar da wannan cimaka da aka tallafa wa su waɗannan jami'an tsaron ko in ce iyalansu wato a wannan rana ta yau dinnan. Daga nasu bangare wakiliyar wato iyalan jami'an tsaron waɗanda suka zo suka karbi wannan taimakon ta yi godiya sahihiya zuwa ga duk illahirin waɗanda suka sa hannunsu aka samu aka tallafa musu. Ta yi fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi a cikin wannan wata na Ramadan, wata mai albarka. Ta ce tana fatan Allah maɗaukakin sarki zai lunka musu lunkin balinkin alherin da suka yi, sannan kuma ya yi mana gafara ga baki ɗaya. An yi addu'a Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar. Allah ya kare mu daga mugun nuhi da kuma miyagun ɗiya da ke ƙoƙarin kawo muna ta da zamanin tsaye. A ci gaba da waɗannan labarai mu sanar da kucewa gwamnan jihar Yamai Udu Ambuka ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a ranar jiya a nan babban birnin Yamai musamman a cikin makarantu domin ganawa da malaman makaranta da kuma 'yan makaranta da iyayen 'yan makaranta saboda ƙara tunatar da su ayar dokan nan da ta yi bayani akan wato daidaito na farashin kuɗaɗen makaranta da kuma wato yin gudanar da al'amarin karatun boko a kyauta zuwa ga yara ƙanana daga wato ƙanana shekaru har zuwa shekaru 18 kamar yadda gwamnati ta ɗau alkawali, da kuma irin yadda ya kamata a tunatar da su nauyin da ya rataya a wuyansu na kula da makarantun boko da kuma kayayyakin karatu domin wato a samu a ci nasarori da dama a cikin sha'anin karatun boko musamman domin raya makarantun bokon a cikin sauki. Dangance da haka shi dai gwamnan jihar Yamai tare da tawagar tasa sun samu kan ziyara ne a makarantar Ecole Kubiya Kaina da kuma Kubiya ta ɗaya da ta biyu, sannan da kuma makaranta ta koyon aikin hannu da sana'a da ke nan babban birnin Yamai. A duk waɗannan makarantun sako guda ɗaya ne, jawabi guda ɗaya gwamnan ya je da shi shine na kokarin tunatar da dukkanin waɗanda ke ruwa da tsaki a cikin sha'anin karatun boko irin rawar da ya kamata su taka domin ci gaba da kuma samun nasarori daban-daban a cikin al'amarin karatun boko. Ya ce nauyi ne wanda ya rataya a wuyan kowa da kowa, kama daga malaman makaranta, 'yan makaranta, iyayen 'yan makaranta da kuma sauran abokanan hulɗa. Ya ce gwamnati shine karan gaba, shine uwa, shine uba a cikin sha'anin karatun boko, amma duk da haka ya ce babban nauyi ya rataya ne a wuyan wato al'umma, iyayen 'yan makaranta da kuma malaman makaranta waɗanda su ne a tsakiyar al'amarin karatun boko. Su ne ya kamata su tashi tsaye haikan, su ba da himma sosai, su ba da hankalinsu da kokarinsu da kuzarinsu da kuma dukkanin fasahohin da suke iyawa domin kare martabar makarantun boko a Nijar da kuma samun gudanar da karatun boko cikin sauki da tsanaki saboda 'ya'yanmu su samu wato kyakkyawan horo, tarbiyya da kuma ilimi ingantacce. Dangance da haka wato shi kuma daga nasa bangare Muktar Mahmudu wanda yake shine shugaban da'irar birnin Yamai da yawa gwamna rikiya a cikin wannan ziyara, ya bayyana cewa hakika akwai matsaloli da dama waɗanda ake fuskanta a cikin sha'anin wato ba da karatun boko a Nijar, amma matsalolin nan da kasancewar an san su an kuma wato ya rasu kwana su gabaki daya ya kamata a ce an ɗauki matakai domin shayo kansu. Saboda haka ya ce yana kira ga duk ilahirin waɗanda ke ruwa da tsaki a cikin sha'anin karatun boko kowane ya mai da hankali, kama daga wato magabata na gargajiya, sarakunan gargajiya, masu garuruwa da malamai da kuma wato iyayen yara da 'yan makaranta da kuma malaman makaranta ga baki daya. Ya ce yana kiran su kowane ya zo ya bada tasa gudunmawa domin a samu a ceto makarantun boko Nijar daga cikin halin kakanni kayi, a kuma samu a tabbatar da su akan turba ta ci gaba da kuma samun nasara a cikin sha'anin karatun boko saboda samun ingantaccen ilimi ga horo ga yaran Nijar baki daya.
sai kuma karkare wannan labarai namu da kuma wannan rahoto daga jihar Tawa, inda kamar yadda kuka sani a daidai wannan lokaci na Ramadana da muke ciki, yan uwa musulmi da dama sukan yi cincirindo a masallatayya da kuma wuraren ibada domin gudanar da ibadodi, karance-karance alkur'ani, tasbihi, addu'o'i da dai sauransu. Ga dai karin bayani akan irin yadda waɗannan ibadodi ke ci gaba da wakana a yankin wato babban birnin Tawale da birnin Adar a cikin wannan rahoto na Abdulrahman Isaka da kuma Muhammadu Akumu. Lalle haka ne, da zaran wannan wata mai dimbin lada da falala, wata azumin Ramadana da ya kama, al'umman musulmi na gudanar da ibada inda suke hituwa da fifi cikin masallacin ne daban-daban ko ina, bugu da ƙari domin raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaban haɗin gwiwa ƙungiyoyin addinin musulunci na jihar Tawa, Malam Mustapha, ya yi bayani dalla-dalla muhimmancin wannan wata da irin dimbin ladar da ke cikin shi, inda ya kira ga al'umma musulmi baki daya da su halka daga barci, su duka da yawaita ibada da karatun alkur'ani mai girma. A nasu bangare, ɗaya daga cikin malamai magadan annabawa ya tofa albarkacin bakin shi kamar haka. Al'umma musulmi mutum za musu da kowa da ya ƙara dagiya da ibada, saboda wannan wata ne wanda idan Allah sa ka same shi to ana kyautata zaton inda kana ibada za ka rahama ubangiji. Kuma bayan haka nan yan uwa musulmi wanda ke shigo, kuma nan akwai masu zuwa itikafi, dan yanzu haka ma akwai suka shigo tun kafin wata ya kama ma, suna wata guda na cikin da masallaci ba su yi ta ba, suna ibada neman yarda Allah. Sai kenan shi zama ce al'umma da duk wanda Allah ya samu dama ya dage ta ibada, Allah ubangiji amsa wani gaba ɗayan mu. Daga nasu waje, masu sai da littattafai da tabzahu kaso su ta buɗe ta bakin ɗaya daga cikin masu wannan sana'a. To gaskiya sana'a littafi kowane lokaci da tasiri ga mutane, saboda abu ce wadda zamina sai da ita ake bauta Allah, musamman yanayin azumi ya gabato haka tun cikin watan Sha'aban wancan wanda ya shige, za a ga mutane suna kokari wajen sayan littattafai da tasbaha da sauran kayan addini. Carbi kafin azumi ba a cika sayanta ba kamar yadda aka sayanta yanzu, kuma sannan ana dan samun canjin lokaci, dan lokacin irin bara haka da yake korona ta dan hana wasu abubuwa, gaskiya bana an dan samun cinikin carbi akai-akai haka. Shi ma littafi ana dan rika gaskiya akai-akai, don haka insha Allahu muna godiya wannan Ramadan da ya shigo, Allah ya gwada muna wuciya ta lafiya, alhairan da a ciki Allah ka sada mu da su. A ƙarshe muna tuna muku da cewa al'umma musulmi sun mai da hankalinsu sosai ga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, saboda kwanciyar hankali da zaman lafiya su ƙara tabbata cikin haɗin wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai namu ne, sai kuma gobe idan Allah madaukakin sarki ya da baro arzika zai kasance tare da ku domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokaina da suka taya ni gabatar da wannan shiri, anan nake fata alheri da ku. Assalamu alaikum.